Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin fadin duniya barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namun sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulu muhimman batutuwa, muhimman bayanai. Mukan yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika a cikin wannan shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin zarafi ko suka ko taɓa shaksiyar wani. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, Nijar, Libya da dai sauran wurare. Idan muka je muna da masu kallonmu a ƙasar Saudi Arabia, Oman, United Arab Emirates da dai sauran ƙasashe na Larabawa. Haka zalika muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu waɗanda ke tallafawa don ganin shi wannan shirin a koda yaushe ya zo gare ku ba da tangarɗa ba. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai Alhaji wato Sa'idu Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, wato akwai Alhaji Ahmadun Gari Mai Mota na Kaduna. Idan muka dawo wato Sokoto akwai Alkasim, akwai Usman Shagari, Babangida Bakasu Wasa ba a bari, Inusa Mai Agogon Hannu, haka zalika da Alhaji Murtala Mai Jaki. Idan muka je a Kano akwai Shamsu Gwammaja, akwai Kabiru Kano, akwai Ali Goki, akwai Alhaji Abdulrahman, wato duka a garin Kano. Da ba zan yi burki ba sai na je wato gunhwar Dangara inda zan gaida Alhaji Sanusi coach na nan Sokoto. Haka zalika idan na tsallaka wato tudu, idan na je tudu akwai wato Alhaji Buba Kiski na garin Tudu. Shahararren dan damben gidan nan wanda ya tasiri sosai, ya bada tashi gudunmuwa shi ma a harkar dambe lokacin da yana fafata, wanda muke da dab da kawo muku wato cikakken tarihinsa. Yakin ku na Hergezan Marmaro da kai da Bello Jaka Yaba. Ta ya sha wuya, kai ma ka sha. Buba Kiski, to Buba Kiski muna maka fata alkhairi da kai da duk mutanen da ke yankin mu na karamar hukumar mulkin wa muku har da lokobi ka san duka dai muna gaida su kyau. To Shamsu, za mu ɗanyi wata matashiya akan abin da zai zo muku a cikin shirinmu na gobe. To bayan lokaci da aka ɗauka da aka gabatar da sabbin dokoki wanda ƙungiyar dambe ta gargajiya ta Najeriya suka yi taron su a Kaduna suka gabatar, so kusan in ce duka kafafen yada labarai ko in ce namu na YouTube sun yi kokarin su don ganin cewa sun yi fashin baki da bayyana mu mutane manufofin su waɗannan dokoki da kuma mutanen da aka tattauna da su daga bangare Allah ya saka maka da alheri. To gobe idan Allah ya kai mu, saboda yawan kiraye da ake ba a ga shirin da Al'amin Sokoto TV kai ba akan shi wannan, ko baka da abin da zaka ce a baban da abin da zan ce bane. Insha Allah gobe idan Allah ya kai mu za mu duba wannan muhimman dokoki da kuma alfanun da kuma tsaftace gida harkar dambe da za su yi, da kuma ƙara yin fashin baki da fahimtar da mutane abinda wasu daga cikin dokokin suke nufi. Haka zalika akwai wata magana wadda ta shafi shi damben kuɗi. Mutane suna korafi, wasu suna cewa damben kuɗi, damben gasa abu ne mai alfanu, wasu kuma a nasu ɓangare suna ganin abu ne da yake kawo wato nakasu ga harkar dambe. Amma za mu yi hira da masana domin yi muna fashin baki akan irin alfanu da harkar damben gasa ya kawo a damben gargajiya a Najeriya, insha Allah. Da haka dan Allah kowa gobe insha Allah ku sai ku biyo mu don ganin shi yadda shirin na gobe insha Allah zai kaya. Shamsu, shirin namu yau ba wani dogon lokaci za mu ɗauka ba wurin shi, don dai mun yi shi ne don wato sanar da mutane dangane da shi shirin gobe. Amma akwai tambayoyi da aka turo da su da kuma kalubale. Akwai wani bawan Allah wanda ya kalubalance ni daga jihar Maiduguri cewa Al'amin kuna magana zarumta sai dai ku ɗauko Jamus, ku ɗauko Gurmada, ku yi kwamfiya, ku yi contrast. Shi mu ina gwanayen mu na kudu, ko mu ba mu da gwanaye ne, ko kuma harkin naku bangaranci ne? To duka za ka samu amsa wannan tambaya insha Allah yanzu insha Allah.
An yi damben kuɗi a Najeriya kala-kala na jarum tashansu. na'am An yi damben 100,000, na'am an yi damben 200,000, na'am an yi na 250, tabbas an yi na 300, an yi na 500, an yi har na miliyan guda bana. sosai sure An kafa an karya tarihi. An aza motoci, an aza damben sarauta, an yi damben mota Sokoto, an yi Argungu, an yi Kano. Shin akwai wani jarumi dai da farko da wanda ya ci da ya buga damben mota ya ci bana? ai wato Aminu ba damben mota ba ma bare mai doka baya ko cikin damben na kudin da aka yi ka je ka bincika babu dambe daya na ina tunanin da aka za a ce kudda ce an yi dambe babban damben na an kai na kudi wanda mutum zai iya fahimta Na'am. shine an yi dambe da dogon dogo da sha'aban a cikin garin birnin Kebbi na naira 200,000 Haka ne. damben nan na wannan damben ya yi kisa Bai kisa ba. to me za ka zo ka yaba nan bangaren nan an yi damben mota yayin da semi-final mutum biyu suka buga da Jamus din ne da kudu Haka ne. Jamus suna da Alasan Garko Bagon Shagon 'yan sanda da kuma Jiniyo Ramadan yayin da kudu suna da Sha'aban da kuma Shagon Kosilaye. Wannan gaskiya ne. Sha'aban Alasan shi ya fidda shi a semi-final. Shagon Kosilaye shi ya fidda Jiniyo Ramadan a semi-final. Wannan Aka gaskiya zo neman na uku sai ya zama da cewa Sha'aban ya samu nasara akan Jiniyo Ramadan. akan junior. Aka zo aka yi final wannan ya ci Alasan ya ci. Wa ya ci gasa? Jamus ta ci wannan bangaren. Kudu ne. Kudu sun kai semi-final ba su ci ba. Idan za ka zo ka yi magana to the highest, why to the highest? Ana. Jamus. Jamus. An yi dambe na mota na Argungu ba da jimawa ba. Akwai kudawa ciki, akwai gurma da ciki. An samu participation na kudawa sosai. Amma cikin semi-final din da aka yi misali, dogon dogo mai tafasa na bangaren gurma da shi ya ci. Bahagon Jamilun Bangi Shi ya zo na biyu. shi ya zo na biyu. Haka. To na uku Bahagon Tabara ne da dogon shegiyar mota. Akwai baku da ciki. Babu. Gasan nan da aka sa ta babu kudawa ciki. An sa ta Akwai kudawa. fesar shagon dogon auta a ciki. Akwai ciki. Akwai shagon na dada. Akwai shagon na Akwai dada. dogon Cisco. Su wannan yana da tabbacin. Akwai haka. shakon bata da shaƙe. Akwai shaƙen bata ji mu ba. Wannan gaskiya ne. sosai. Mm. Wa'anda kuma babu wanda ke ko sayin final ciki. Haka. Me za ka zo nan yau? Ba wanda ke sayin final. Dogon Cisco shine dai wanda ya yi ta. Quarter final ne. Wannan gaskiya ne. To yau za ka zo kai wannan to duk dai zaman kan abin da kake ba ka yi zo ka tattauna ka zazzauna tattauna kan na dai na biyu na uku na hudu to ya za a ka ɗauko na da kawai kuma ka zo ka ce tattauna za ka yi da shi da aka yi ne to Allah gaskiya. nan sun yi to Ba su yi to ba. Katsina an yi dambaye misali kwarai da gaske. amma misali zan ɗaukan ma kamar na ajon waye ni dai to yar mage ya yi dambe da bahagon zai yana misali mu je a can Haka. ba a yi ba An yi. dambe ya kisa A'a. to me zaka zo ka yi zauna ka yi bayani game da shi wanda zaka ce kuma gashi da yaron ta gudu ba kudu ba yan dambe ke ba su da ba ko kuma in ce suna da yan dambe amma ba cikakken yan dambe ke kudu ba yau idan da a ce na abin nan wanda a yau kudu zan fidda Aminu don Najeriya ta sani wallahi tallahi in kace sai na fidda dogon su kuka wani shine jarumin da na san ko ina yana yabo kan Dogon Cisco dai. sosai Cikin hirar da an kai dan liti shi ma naje ya kama Dogon Cisco ya ce shi na da zati. ok ya kama yana da dogon karfi ya to kama. alhamdulillah ashe kenan magana ta tana akan hanya kenan Haka ne. alhamdulillah to idan ba dogon Cisco ban san wanda ya zo in zauna in yi magana akan shi ba dogon Cisco bayan da gama wannan wasar akwai dai wasu abubuwan su kuma da suka faru ban zo na zauna misali na tattauna su ba saboda lokacin na so in yi magana kowa sani kai ka hana ni kuma ni magana ta ba ma against ne zan yi ba wasu misalai ne na ɗauko so in ɗauko in bada a gani a ƙasa to ka nuna mun za ta iya jawo ta magana da bari yar mage autan kudawa misali dogon dage shagon na dada waye to shuwali dai yanzu a ƙasa Aminu dogon Cisco shine dan da kudu wanda zaka iya dauko ka ce gashi gaskiya ban da shi ban san wani ba bai ci komai ba bana
to wani jaruntaka me za ka dauko nan mutum kace za ka yi misali abin da jaruntaka to ta yana zan faro ko kuma me zan ce ma jaruntaka wani gaskiya ne ko ba kure bai zo ya ci damben kuɗi ba misali bai ci damben mota ba bai ci to in zauna ya ban wani dalilin ne da an kai ne to kila inda ba dambin da yar mage ya buge ba hakon alikan sila karami ka tsena ba kila dambin 100 wanda an ka taba sa musu to shansu akwai wani dambe da kuda amma dai ku yan kallo ba mu ce babu ba wanda ya sani yana iya misali ba mu a kuda ba yan gaya masu sani ma ni in na faɗi a je duk inda za a je a bincika kudawa abu na ƙarshe wanda suka ci ni na san ko menene shine wani dambe ne da aka buga wanda ba cikin wannan dan lokacin ba ma ne ba baya ne wanda sha'aban ya ce a Kano kana tana inda suke da ai kullum na sarki dan Isa sosai to bayan shi okay dai kai wannan ma to ai abin cikin gida ma ne kina kai to amma dai bayan shi babu wata gasa da zaka ce tsakanin da Allah ga shi kuda sun zo sun ci shamsu idan mun ka diba kuda waɗanda sun kaɗan bullo shamsu Kano ma akwai lokacin da hannu ke jinjina ma ɗan litikan dogo barandagi ya baro shi daga wancan wuraren sosai ya da samun training ana nuno su suna training ina gani sosai ina gani da biyon sama'ila su bakwai duka wanda yaron yana jijjiga shi ne yana a lokacin kuma a wannan lokaci ya zo Kano ya yi dambe da garkuwacin doshi dogo barandagi ya yi dambe da dogon isiya duka babu wanda ya buge shi cikin su duka wasan da har abin nan a ogere ne dai sun yi da dogon dage din sun yi da abin nan shi garkuwacin kuma shi dogon dage din nan da mutane suke ta abin nan yana da muruwa yana da komai yana da zati kamar shamsan autan dan bunzani sosai yanzu yana Kano yana yana Alaba Lagos to abin da ke faruwa shine dan liti ya zo yana taimaka ma kai a matsayin dan dambe yau kwatsam ko da ta bayan fili ne jin wani na bayanin cewa dagawa zan yi tsakanin da Allah ka dauki wata magana ba zan zo dai in ce dole sai ka zauna ba on contract muke da cewa na sai ka akan kaza ba abinda za ka yi misali dole okay tafiya ce zai bari in janye hankali na abun shi bari in koma wurin wanda na san zai zauna nan cikin ikon Allah abin da su gane ba yanzu gashi a jin Nokia din ya bani ga shagon wannan buka ya bayyana wanda wayannan din ina kyautata su to insha Allah ga wani yaro da ke kira Bahagon Ramadan gaje ina ma misalin wayanda aka kira wayanda yake training yake guru ga Bahagon Ramadan karami to yau dogon dage a wannan lokacin duk wanda ya san dan liti kai ka san idan dogon dage zai kwantar da hankalin shi ya hankuri nan gidan irin yadda Allah subhanahu wataala ya yi mai muruba kuma bai tsoron dambe to ina kyauta son da shi wannan kudawa ya ishe ku kawai sai zai iya zama muku kai kadai gaya amma mutane su fahimta musamman sports na kudu wallahi dan dambe duk yadda yake nan ya fara tasowa nan training ya bi shi ya fara daukar cewa ni wani abu ne ya balle wani wurin daban ba lalle ne ka je can ka samu abin da ke samu nan ba nan dan liti na saka ka gaba sai ka tare ne me da can inda ka je ila a sati baka wuce ka yi danda ɗaya ba misali ko kuma 2 ko 3 gaskiya ne baka hita training to ta yaya aiko ba za ka lalace babu dole sai ka rabu amma ne akwai training din da idan aka baka nan to ko ina ka je ba zai sauko ba ai kullun yana ciki dogon yana ciki dogon mota ya sauko ranar da ya sauko ya shigo dan bai hada su da aikun lokacin nan sun fito wanda ni kuma na sa al'adar da na ce har nake magana haba dogon ya za a yi daga jan mota da komi sai ce masa zan yi dambina shi ma aikun ce mai jiya yanzu ne ya sauko kaza kai ma kuma jiya da garkocin dokai da ce a ba su zo su kai dambe su ba wato tun kuna lahiya lawar kai da dogon mutum inda an sai ka faɗa da mutane dole to yana kullum sai da ya jero alal akalla kwana 8 zuwa 10 kullum sai ya rambe dogo ko bai yi kullum insha Allah in dai ga dandan dogon yana jera sati ko kuma a cikin kwana 10 zai iya kwana 7 ko 8 wallahi yana dambe ta ya za a kai tasirin ka ya kai da nasu shi dogon dage ba zai yana abin da suke bane ba in samu tare ne duk abin da suke yana yi ne ga dogon mamman kai dogon mamman yau ya kamata a ce duk dan dambe har su dogo da kowa babu wanda ya shi amma yau ka duba ko kai ka san baka da shi dogon bakon zayan me training
Bahagon Zayano ba zan ce all time ne da ba, amma dai ne yana gaba da wayannan din nan, amma saboda training har yau ka duba da kyau za ka ga dambe bai sike shi ba, har yau dambe bai walakanta shi ba, amma ka zo akwai yan dambe da yawa yan turmi dai wallahi an kare su, gaskiya ne, suna nan da yawa, gaskiya ne. to gaskiya in dai su shugabannin kudu za su ji akwai wani abu da ke kashe yan damben kuma maimakon ka san ina ya kamata ka tafi ka zauna, duk da in kai magana wani mai gidan damben zai iya cewa kare kamar da shi ne kake kamar da shi yake faɗa, amma kamar dan damben da ya taso yana so shi dambe ga wannan lokaci, ga matasan yan dambe duk sun cika Sokoto ga wannan lokacin, maimakon ka yi Sokoto sai ka je a'a ai kai kayi Ogiri, to ka gani ce a'a ai kai inda za ka yi Bini, kuma Bini din nan kila ba su yi kai Katsina ko Kano ko Sokoto ba ma wai ba ma kila ne ba ai abinda ma ya kamata shine inda ka san akwai matasan yan dambe masu zafi nan kake zuwa ka jarraba gwanin ta kai, amma yanzu ka je Benin can in ka je misali su ba shagon yalo su ba hagon shaike misali su wasiƙa balangada ka je can yanzu ka je rawan nan ka bige su sai kake tunanin ka kai da misali wani mataki, a'a zo nan kama shagon na da ko dogon ba hagon Zayano ko abin da ya kai ka a ce ba hagon alkansila karami yar mage ga sunan dai da yawa, sai ka jarraba lalle jaruta ka tabbatar da ka kai, ko ana bige ka tsaya samu lokaci ka tabbatar da cewa yau in an taka dambe lalle in za a raba out of 100 zan iya samun ko 40% ne ka dace. Wannan dambe da kudawa suke kallo ko yaushe in ka dubi irin yanayin tsari da wato kira ta namiji da Allah ya ma wannan dan dambe shine autan kudawa. Shi ma autan kudawa kaga ya dan rage hituwa, duk da ranar na ya mishi magana da ce to ga autan kudawa kai na ba ganin ka kwata-kwata na ma duka ka ji wasu wurare ce ni ga sai da ma na fara cire shi, kuma shi ban ga laihin shi ba tun da kaga kasuwanci gaskiya ne, ka koyi sana'a tun kana wannan tun baka bayar, to wannan yana da excuse sai ba wata magana misali tun bata gagare ka ba, amma ni irin wannan nake magana yar mage da zai iya yin kwana 5 bai zo yayi dan ba zuwa sati daya ba rashin lafiya ba komai, yana yiwa ko da masu kallo za ku ganin shi wannan shiri kila wannan damben da za mu magana yanzu an riga an yi shi, shine damben autan kudawa da Alasan, kusance da dawowa shi dambe ga manya-manyan 'yan dambe su Yahaya su wasuwa, ya ka ɗauke shi an ka same shi damben kuɗi da shi da Alasan, duk da suna yi kuma dambensa yana shawashen su, shin da dawowa mutum dambe wanda ya daɗe bai yi wasa ba ya kamata irin autan kudawa da dawowa ta ya haɗa shi da Alasan dambe? Wallahi ba hana shi in ya bukatu ba, amma lalle ba karamin ganganci ne ba, saboda idan ba za ka tuna ba lokacin da Zazu ya dawo yana nan har shirin kuma shi ya gani da nace mai ba irin su autan mamma ake jarraba da kan jiri da su ba, wanda hayye wata magana yana cewa lalle shi da autan mamman zai yi, to kuma da abin ya zo kaga yadda ya kasance kuma wannan gaskiya ne. Yahayan Tarasa ya dawo dambe bayan ya jima me ko ya dan yi da sai akwai wa'anda ke da su ba hagun Alin Tarara ya fara kakkamanci ba hagun Alin Tarara babba su to su ne dama daidai ya kamata a ce ya fara da su da su ya rika to in dai haka ne to shi na shi gaskiya da ya gaugawa irin wanda kake ni to shi autan kuda ya gaugawa shi na fada ma Alasan yanzu saboda ya dubi abu biyu na farko da shi ya dan jama bai ka san babba daya wallahi tallahi billahi Alasan barin ga cikin takaici yake yanzu din nan wanda kai dan adam ba zai iya lissafa shi ba na shi wannan ranar sosai da aka yi din nan aka zo aka ce ya da yamma ya zo ya ce a bashi fansa sholi idan na da a ce ranar fansa na ta badu ina mai tabbatar ma cewa sai ta karbu insha Allah saboda shi yana da irin zuciya ta dambe kamar yadda mamman yake mamman idan ka bige shi yanzu nan in son samun shi ne ka a taka ma wani dambe ba na fansa ta mu koma gaskiya ne mamman da bakaddama kowa ya san haka yake haka ne idan ka je ka samu wannan lawanin kagara haka yake shi lawanin kagara ma in ya bige ka yau ya dai ya baka fansa gobe ma in ka zo ya sake bige ka still kuma ranar goben kuma ya baka fansa kuna aje da sati ɗaya kullum ya bige ka kullum sai ya baka fansa gaskiya ne to Alasan dai shi dai yana da irin zuciyar mamman na ka bige ne yanzu zuwa an jima so nake in rama gaskiya ne akwai ramin da suka yi dogon wancan ma lokacin
babu kisa dambe ya tashi amma still da yamma sai da Alasan ya sake zuwa nemi dambe ba hagun alka'oja ya bige shi ba yadda bai nemi fansa sai dai da aka sa wani lokaci daban sannan ne da ya zo shekaran jiya za ka ga Alasan abin da yake magana ko dogo ko da ba hagun alka'oja ne kai ko dawa ne shi dai a hada shi dambe kawai yana cikin wannan takeicin Alasan ya sauko ka tsana yana da abokan dambe na shi alhamdulillah to amma ka san cikin irin situation din nan ka kyale mutum in dai ba fushi Alasan ya dambe da shi ba zai riga mutum kuɗa in dai ba fushi Alasan ya zo ya dambe da fushi ko kuma ina son sai na huce ina cikin takaici sai na huce shi nan dan haka zan rinka hawa har mara dalili to wannan zai iya kawo min matsala amma in dai ba haka yayi ba normally yadda damben shi yake insha Allah yana da return ba zai kago yana da autan kuɗa ba za a yi ta wani dauki ba daɗi ba kuma sosai sosai tun ana ta magana kudawa ga garkuwar dutse a Katsina garkuwar dutse ko kwanakin nan yana dambe da duk wani wanda ya kamata a ce yana dambe da shi kamar irin su Jiniyo Ramadan da shi Alasan din da su ba hagun abban na bacira da sauransu amma shi ana yawan underrated nashi ne ko mike yan dambe suna faɗin gwanin fage guda ba ni ne a daga haɗi ni yadda ta ka saurare ni ka ji ne zan gaya ma Beni yanzu da muke magana na yadda ka yadda cewa can ba can mutum ke zuwa ya jarraba irin wani abubuwan ba ai ya zo Sokoto kwanan shi na ba Sokoto su kwana daya lokacin da ya zo Sokoto kana kirga mai abokan dambe shi nan gaskiya suna da yawa to ta ya za a yi ka zo Sokoto kuma ya sani a wannan lokacin idanun mutane sun yawaito ga dandan Sokoto a lokacin ya yi da ba manta ka gani ba hau bige shi an kai ba amma daga rana fa shi da so an kai mishan kaci ya wuce ko to dan haka wannan abin ka san kwanan baya ina da akwai abin da ake challenging in nace in kana son a san ka garan da je Sokoto ko wuri kaza sai mutum yake ganin kamar a wai ina wada wata gidan nan ba shi nake magana ba garkuwar dutse yana zama Kano ai yana zama Katsina an san Sokoto da ya zo Sokoto bukaci ake shi tsakaninka da Allah ko ba bukaci ba an san shi to da ya su da ya bannan to idan da a ce yana dubara ya tsaya nan misali to ina tabbatar ma idan ya yi dambe aka ce damben shi ya ja kai ga wani wuri dama yana yi Katsina yana yi Kano to ya cika abin da ake bukata amma Benin yau zan tambaye ka don Allah zuwa irin lokacin da ake sakin dambe da yamma tsakaninka da Allah kai nan muna ganin na Katsina ko kai nan misali mu da ke nan da yamma misali mu ke ɗauka mana Allah amma dai kai wurin abin nan kana ganin ana da ne sai can ba a rasa ba sai can ba a rasa ba kwanakin nan an ƙare kenan magana ta daidai take wannan gaskiya sun da kace kwanakin nan Sabiu ya bude wuta gaskiya kwanakin to Allah ya sa haka ya ci gaba amma dai ni surely a wancan lokacin Kano ake kallo Sokoto ake kallo nasu a datan da ya zo ya dan zauna Sokoto za ta iya gidan ya karbai idan gidan ya karbai wallahi tallahi garkuwar dutse zai iya zama ma duk wani dan dambe da ka sani su dogo su Alasan da suwa yana iya kai lokacin da zaka ce in dai bai yi su ba ka ce sun yi shi to su za mu rufe da wata magana guda wata tambaya da wani mai kallo ya muna wadda ba yanzu ya kamata mu bashi ansa ta ba amma za mu bashi haske cewa ya ji mai gidan damben wato marabanyan ya wato Alhaji Idris Mambarewa ya ba da sanarwa cewa wani bawan Allah Alhaji wani wasar da wannan matasan marabanyan ya sa kuɗi naira 300,000 domin a yi damben ɗaukar fansa tsakanin shi Alasan da dogon dogo shin wannan damben tabbas akwai shi to yanzu dai ba za mu baka ansa ba amma abin da nake so kawai shirin mu na gobe abin da nake so za mu yi tattaunawa don mu yawa shine za mu haɗi saboda shi dai Mambarewa duk damben da aka ce min zai hada yanzu ba zan ce ƙarya ne babu damben da zai gaga Mambarewa yanzu shi kowane dambe wallahi tallahi babu wanda Mambarewa ya hadawa amma me yake ce magana daga bakin mai ita ta hi daɗi to insha Allah za mu nemo shi ta lamba waya direct akan shi wannan damben idan tabbas a bangaren biyu sun aminta da za su yi wasar
to insha Allah kowa zai ji ita ansa wannan Ya ci gaba ci. a tambaya kada ku manta yanzu dai da muke shiri yanzu haka ana cana wannan fafatawa tsakanin Alhassan Garko ba hagon yan sanda da Autan da Kudawa shi a da cikin babban birnin Katsina ba. babban birnin Katsina to kuma ya hidda jadawalin na wasannin da za a yi na gaba na su ma za mu zo nan mu yi muku fashin baki mu gaya muku Insha a Allah. rayu. Insha Shamsu mun gode da ka bamu lokaci mun ka tattauna da Ni ma na kai. gode kuma ina muku fatan alkhairi. A madadin kowa da kowa ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.